Yanzu aka samu rahoto cewa Professor Sheikh Isa Alfantami an tabbatar da shi a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamna a jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP na shekara ta 2027. Kada ku manta da Sheikh Isa Alfantami a kwanakin baya ya fuskanci ƙalubale sosai da hantara daga gun al'umma har daga gun jam'iyya. Kada ku manta da Sheikh Isa Alfantami ya kasance yana neman takarar gwamna ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC a baya. Ya kasance jam'iyyar APC na jihar Gombe suka fito suka nuna ma Sheikh Isa Alfantami cewa su suna bukatan Jamilu Isiyaku ne a matsayin gwamna ba shi ba. Dalilin haka ne Sheikh Isa Alfantami ya ga cewa babu adalci a wannan lamari, hakan ne yasa ya fice daga jam'iyyar APC, bai ma bari ya kasance an yi zaben fidda gwani ba. Ya nuna cewa ka'idoji da ake kokarin bi ba a bi a kan bisa doka, kuma tabbas babu adalci, kuma shi sai ya yaƙi rashin adalci. Daga baya ya kasance ma Jamilu Isiyaku ya fito ya mishi martani, har ya kasance gwamnan ma ya fito, wato Inuwa ya fito ya mishi martani, har ya kasance Sheikh Isa Alfantami ya ce daga yanzu ma ya bar jam'iyyar gabaki daya. Yanzu haka ya canja sheka ya koma jam'iyyar PDP. Kasancewan koma jam'iyyar PDP, duk da haka Sheikh Isa Alfantami ya ƙara fuskantar kalubale da hantara, kasancewan akwai wasu mutane da suke neman takarar gwamna a jihar Gombe wanda ya kasance a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne, amma ya kasance daga zuwan Sheikh Isa Alfantami sai ana ƙoƙarin a bashi daman tikiti wanda zai tsaya takara. Hakan ya sa ya fuskanci kalubale da hantara da duk kafafen sada zumunta, maganan da ake kawai na Sheikh Isa Alfantami. Yanzu kuma dai gashi a yau Laraba ya kasance an tabbatar da Sheikh Isa Alfantami a matsayin halastaccen dan takarar gwamna na jihar Gombe na shekara ta 2027. Shin kuna ganin cewa Jamilu Isiyaku da yake neman takarar gwamna a jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuna ganin zai iya doke Professor Isa Alfantami ya zama gwamnar jihar Gombe, ko kuma kuna ganin cewa Sheikh Isa Alfantami zai yi nasara ya zama gwamnar jihar Gombe a shekara ta 2027? Menene ra'ayinku?